A ranar 25 ga watan Disamban kowace shekara ce mabiya addinin Kiristan a faɗin duniya ke gudanar da bikin kirismate. A wannan shekarar ta 2023 mabiya addinin Kiristan da ke jahar Sakkwato sun bi sahun takwarorinsu domin gudanar da wannan biki. Ubangiji ga mu durƙushe a gabanka a daidai wannan lokaci. Shin koya Kiristocin ke ji a wannan ranar? Yau rana ce ta murna, rana ce ta farin ciki. Muna murna domin Yesu almasihu ya shigo wannan duniya. Rana ce ta shiri tsakanin mutum da Ubangijinsa. Sunana Zakariya Anda. Da kike ji a wannan rana? Ina da murna da farin ciki kamar yadda na gwada da farko. Kuma yau ya zama rana ne na birthday dina, abin ya haɗe murna. Kiristoci da dama ne dai suka yi dandazo a cocin Ekwa da ke Ahmadu Bello a jihar Sakkwato domin ganin cewa su ma an yi da su. Yayin wannan bikin na wannan shekarar ya zo daidai lokacin da Najeriya ake fuskantar matsalolin tsaro da kuma tsadar rayuwa, inda wajen bikin Kiristocin suka yi addu'a ga Najeriya domin samun zaman lafiya mai ɗaurewa. Za ta yi juna biyu, ta haifi ɗa, za a kuma sa masa suna Emmanuel. Yadda Ubangijin Allah zai taimake mu ya ba mu zaman lafiya, mu fahimci juna, yadda za mu 2024 is going to be better in Jesus' name. Ƙasashe da dama ne dai suka gudanar da wannan biki na ranar 25 ga watan Disamban shekarar 2023 yayin da shekarar take dab da ƙarewa. Reverend Yakubu Daudu shine rabiran na cocin Ekwa da ke Ahmadu Bello a jihar Sakkwato, wanda na fara da tambayar sashin ko menene kirismate? Wannan rana ta Christmas abinda ake nufi da ita rana ce ta musamman ga dukkan Kiristoci. Zamanta rana ta musamman domin rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna, rana ce ta sujada ga Allah. Domin mala'iku ma sun yi sujada a wannan rana ta bayyanuwar Annabi Isa alaihi salamu a cikin wannan duniya, wato Yesu almasihu. Manufa ta Kiristoci a wannan rana a yi farin ciki, a yi murna, a yabi Allah kuma a yi ma Allah sujjada. Fiye da wannan lokaci ne wanda Kiristoci sukan yi ziyara, wasu su su raba kyautai ga abokanan zama, wasu su ziyarci 'yan uwa, kai kamar yadda nake gaya ma yanzu wasu mutane da suke membobi na wannan sun dai garinsu na haihuwa domin su muri wannan dama su yi wannan hidima tare da su a yi murna tare. Kiristocin da sun gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye wanda suka gudanar saboda murna. Bikin na wannan shekarar da ya zo ma Kiristocin Najeriya cikin halin tsadar rayuwa, inda Mati Kuka da ke zamowa shugaban cocin Katolika ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da Najeriya ke fuskanta. Ƙarshen rahoton kenan ya Sanusi da Garba Kule.